Yau ne za a ci gaba da wasannin mako na 27 a Premier League da za a yi ta tabar zabiyar. Everton za ta ziyarci Brentford, Tottenham da Manchester City, Manchester United da Ipswich, Liverpool da Newcastle, da wanda Nottingham Forest za ta karbi bakuncin Arsenal. Forest tana ta uku a teburi. Arsenal ko ita ce ta biyu da tazarar maki 11 tsakani da Liverpool. A wani labarin kuma, a jiya ne Chelsea ta koma mataki na 4 sakamakon doke Southampton da ta da ci 4 babu ko ɗaya a Stamford Bridge. Sauran sakamakon wasannin Premier da aka buga jiya, Brighton ta doke Bournemouth da ci 2-1. Aston Villa ta kwashi 4-1 a hannun Crystal Palace a Selhurst Park, da wanda Wolverhampton ta rashin nasara da ci 2-1 a hannun Fulham a Molineux. A wani labarin kuma, a daren nan Real Sociedad za ta karbi bakuncin Real Madrid a wasan farko dab da karshe a Copa del Rey a kakan nan. Wasa na biyu da za su fafata a bana bayan da Real ta yi nasara 2 babu ko ɗaya a La Liga cikin Satumba. Wannan shine karo na biyu a Copa del Rey a tsakanin su, bayan da Sociedad ta je ta ci Real 4-3 a ranar Alhamis cikin watan Fabrairun 2020. A wani bangaren kuma, a jiya aka tashi 4-4 tsakanin Barcelona da Atlantico Madrid a ɗaya wasan farko na dab da karshe a Copa del Rey. A wasan na jiya Barcelona tana cin 4-2 daga baya Atlantico ta zare su. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.